A yau ne da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta cika shekara 11 da lashe gasar cin kofin zakarun ta nahiyar Turai, wanda suka fafata da su da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta doke su da ci 3-1. Idan ka duba wannan wasan za ka yi bawa ɗan wasa wato Neymar Jr sannan da kuma ɗan wasa Luis Suarez. Idan ba kuma ta dama wasan an buga shi ranar 6 ga watan Yuli. To yau shekara su 11 rabonsu da lashe gasar zakaru ta nahiyar Turai. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Iran ta samu bizar domin ta je ta buga cin kofin duniya a ƙasar Mexico. Idan ka duba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Iran tana cikin wani yanayi mara daɗi, musamman ma irin kalamai na shugaban ƙasar Amurka wato Donald Trump, wanda yake maganganu cewa ya kamata ma a kore su. To amma dai a yanzu haka sun samu damar samun biza kai tsaye, amma fa da sharaɗi wani ɗan zamar ɗan lokaci kaɗan aka ba su, da zarar sun gama ana korar su daga cin kofin duniya to kawai za su bar ƙasar. Idan kuka duba wannan watan abin zai ba ku dariya, zai ba ku mamaki. A bara da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain ta lashe gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. A bana ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain ta sake lashewa. Sannan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a bara ta lashe gasar La Liga ta ƙasar Spaniya. Bana ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta sake lashewa. Sai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a bara. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a bara bata lashe koda kofi guda ɗaya ba. Haka ma bana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid bata lashe koda kofi guda ɗaya ba. Amma duk da hakan idan ka duba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a yanzu haka a duniyar ƙwallon ƙafa babu wata ƙungiya da ta kai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid kuɗi a yanzu haka. Duk da mutane suna cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ba sa sayan 'yan wasa, ba sa iya sa kuɗi domin su 'yan wasa, amma lokaci ya zo da ya zama dole ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta sai 'yan wasanni. Wasu suna cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid idan suka sai 'yan wasanni a baya, darajar su da kuɗin da suke da su sai ya rabu. To za mu gani Allah ya kai mu lokaci. Wakilin tsohon mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool wato Jurgen Klopp ya ce babu wata tattaunawa da suke da su da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a yanzu haka. Akwai wani rahoto da ke fitowa ɗazu inda ake cewa ana danganta tsohon mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool wato Jurgen Klopp zai kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, ya ce babu wannan magana. A yanzu haka mai tsohon da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool Jurgen Klopp yana can yana hutawa a ƙasar Germany, ba ma zai an shi kowane irin aiki ba a yanzu haka, hutawa ke so. An tambayi dan wasa Kylian Mbappe ake cewa da shi ake ganin tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, sai ke cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ba sa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ba ce ba. Ita ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta yi nisa tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Idan ka duba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid gaskiya duk da a shekara biyu bata lashe wani kofi ba. Idan ka duba gaskiya zaka ce a duniyar ƙwallon ƙafa babu wata ƙungiyar ta kai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. A yanzu haka duk da bata ɗau wani kofi ko da guda ɗaya ba, a yanzu haka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta fi wace ƙungiya a duniya a yanzu.